Ashe soyayya na da daɗi, ashe soyayya na da faɗi, ashe soyayya kwai nishaɗi, ashe labari na da daɗi. Ewan yau na fito a haifan Sokoto, labari na zane ba ku kashi na ɗaya yau ya fito. Wata rana ce zan je garin Filato, na shirya tsaf domin can ne zan yi karatu. Neman kwana ga duka dangi zani Filato, ranar Asabar tun da safe na shiga moto. Daga nan ai ba mu tsaya ba sai a gari na Filato, karfe 9 daidai cikin dare sai za mu Filato. An kai mu sauki, an ba mu abinci, an ba mu ruwa, mun ka sha nan mun kai bacci. Garin Filato yana da kyawu, sai dai da kaɗan Sokoto ta ɗan shi da kyawu. Ranar Monday fita ta farko na makaranta, na ɗau wanka na sanya kaya sai makaranta. Da kilas ɗin sai ga Fatima binta, mun haɗe da ita har mun fara abota. Har ta bani lambar wayar ta domin da zan kiranta, kowa ya mamakin ganin haka mun yi da ita. Dan ba ta kula kowa ko da ka zo zancen ƙauna, in ma kai mata shi take nan gun za ku rabewa. Gashi iwon na kamu na kama da santa, gashi iwon na kamu na kama da santa. Sannan kun san da cewa ba a zancen ƙauna, a gare ta ko kun sha kunan gun za ku rabewa. Gashi wannan kamu wai ya zanye da ita, gashi wannan kamu wai ya zanye da ita. A kashi na biyu za ku ji ya zanye da ita, dan yanzu lokaci yayi nisa bayan sata. Ku biyo na asali, na asannu, ku biyo na asannu za ku ji na da labari na. The Great Mix.